White House family. Abdul Zero ne da Ado Gwanja. Abdul Zero. Sakida. Kai. Ya yan mata ya ji mana. Subhanallahi malam ji mana kuma ni fa yar malam ce baka ganin hijabi ne a jikina. Da ba dai ba wani abu ne rawa kawai zamu yi. Wa iyazu billahi rawa kuma. Yi mana. Don Allah malam ka kyale ni. Ta sanya hijabi har ƙasa tana tafiya, tana taku da ɗaiɗai akan hanya. Ina za ki ta ce islamiyya, ashe eleganti za ta je ɗaura giya. Ta kira Saminu da Shutu ta ce kun shirya, to ku zo ku muje don Allah ku yi mini rakiya. Ga ta dai a fuska ka ganta mai kunya, amma a zuci ta bata tarbiya. Yan matan nan rama haka sun saba, sun bi duniya rayuwar su sun kwaba. Yawancinsu da iyayensu sun saba. Abdul Zero arsa bani labari na. Na ce mata karki je ta ce waya Allah na. Wai yaya Abdul kana shiga mini harkina, to ni da naga tana da yunkurin ta yi zagina, sai na ce mata je ki babu komai kanwana. Ƙarshen alewa ƙasa mata ku ganewa, Ku gane duniya makaranta ta kan ku kamewa. ita yar malam ni da ita ayi mun yi jamewa. A dogon ta bani labarin yadda ta karewa, Ta zama abin tausayi Kash. abin hakokawa. na ji takaicin yadda haka ta kayawa. Kai ma sai ka sa kula, duniya bi ta hankula. Zero shani na duniya yana da tsananin wuya, wani na saya hagu daya wani ya kewaya. Yau za ka ga kai ne gobe ko ba kai ne ba.